Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah malam ko za mu san sunanka da ainihin inda kake zaune yanzu haka? Sunana Awwal, ina zaune ne a Zamfara a cikin garin Dan Sado. Ok, to yayi kyau, mun gode malam Awwal. Amma a harkar tsaro na yanayin kashe-kashen da ake yi a Najeriya baki daya, ya ku yankunan ku a Zamfara Dan Sado? Gaskiya magana a harkar tsaro babu ta. Babu ta. To amma ba ma'aikatan ne waɗanda za su diga diba ko kuma me yake faruwa? Akwai ma'aikata bila adadin, amma ba a tsaron yadda ya kamata. Ok, abinda za ka ce dai su ma'aikatan ba a ba su dama ba ta ɗaukan mataki akan abin da ake yi, kawai dai suna zaune ne. Gaskiya ba dama, ba wata dama da aka ba su, kuma ga an ba su dama. Amma lan Awal, wani abu ne wanda ya fici maka tuwo a ƙwarya akan rashin tsaron da yake faruwa a Zamfara Dan Sadau kenan? Abin da ya ci min tuwo a ƙwarya shine masu kisan nan za su iya shigowa cikin gari su kashe wanda suka gana ma, kuma da zaran za mu ɗauki mataki sai ya ga mu an ɗauka a kanmu. Ok, idan kuka zo ɗaukan mataki akan abin da ake muku, sai gwamnati ta ɗauka akan ku kenan? Sai ta ɗau tsauran mataki, har jami'ai ma sabbi za ta kawo na akan ta kare lafiyarsu. Ok, to gaskiya Zamfara akwai yara kenan, har dai yankin ku yadda na ji zancen babu daɗi. Ni ma na ji ne labari, shi yasa na so domin in tabbatar da gaskiya al'amarin. Haka ne? Abin nan haka yake aziman, ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Allah tsara.